Assalamu alaikum, barkanmu dai da wannan lokaci. Yau a cikin bidiyon namu ne ina so in nuna mana yadda ake samun key na Hamstart Combat. Yadda ake samun key na duk gema-geman da suka bayar a sauƙi. Da fari za ka shiga cikin Telegram naka kamar haka. Za ka jira ya ɗan yi loading, ka jira shi. Zai loading. Yawa za ka jira shi zai loading, ya gama loading nashi kamar haka sai ka zo gurin searching. Da fari sai ka shiga cikin Hamstart Combat naka normal ka rubuta, ka shiga kansa. In ka shiga za ka taɓa play game ɗinka. Ka jira shi zai ɗan yi loading bot ɗin. Yawwa. Zai loading, za ka jira shi. Yawwa, to ya kammala. To da zarar ya kammala, abinda za ka yi na gaba shine za ka zo kan wannan key ɗin. Za ka zo ka taɓa kan shi kamar haka. In ka zo za ka taɓa ga wani guri da aka rubuta ma redeem. Za ka zo I'm sorry. Ga wani guri da aka rubuta, za ka zo ka taɓa nan guri. Go to game. In ka zo sai ka taɓa kan shi kamar haka. Za ka jira shi zai loading. Yawwa, to in ya loading, ga nan kalan gema-geman da muke da su a ciki na Hamstart Combat ɗin. Wanda kowanne yana da ɗan makulli, wani guda 8, wani guda 4 yawanci. To me za ka yi na gaba? Sai ka zo ka fita baya. Za ka ɗan yi back. Ka yi minimizing kamar haka kenan. Ka ƙara yin back sai ka ƙara dawowa gurin searching ɗin nan sai ka rubuta Hamster. Kana fara rubuta Hamstart Tools. Gashi nan keys generation. Wannan kenan. Sai ka zo ka taɓa kansa wannan. Ka taɓa kan shi kamar haka. Yawwa, in ka taɓa kan shi kamar haka, zai ɗan nuna ma wani ɗan talla dai haka, sai ka yi ƙoƙari ka wuce shi gaba ɗaya. Sai ka zo ka taɓa kan tools. Yawwa, to in ka taɓa kan tools ɗin nan kamar haka, to abin da ya rage za ka yi, abin da za ka yi a nan guri shine za ka zo ka taɓa wannan alama na zoo police ɗin nan. Gashi nan wannan. Za ka zo ka taɓa wannan kifiya, alamun kifiya wanda ya sama da ƙasan nan. Wannan kenan. Sai ka zo ka taɓa shi. Za ka zo ka taɓa kan shi kamar haka. Yawwa, to a nan ne zai nuno ma sunayen gema-geman da ake da su duka baki ɗaya. To yanzu for example bari mu yi na wannan, na farkon nan. Za mu taɓa kan shi. Abin da ya rage, abin da za ka taɓa kawai shine za ka zo ka taɓa nan kan generate ɗin nan. In ka zo za ka taɓa kan shi kamar haka. Za ka jira shi zai fara counting. Zai counting daga 1 zuwa 100 zai irga. Shi ne zai baka damar da za ka samu 'ya'yan makulli guda 4 kenan. To kafin ya gama counting bari mu koma. Za ka dawo baya ka taɓa kan nan gurin da ka yi minimizing na hamster ɗinka ƙasa kenan. Wannan gun kenan. Abin da za ka dawo sai ka zo ka taɓa kan shi kamar haka kafin ya gama generating. To wannan dama muka ce za mu yi generating key ɗinsa. Wannan ne dama me masu yin shi, bari mu ƙara dubawa. Yawwa, 10 cubes. Minimizing sai mu nemo shi 10 cubes. Na yake gashi nan. Wannan kenan. Sai mu zo mu taɓa kan shi kamar haka.
mun taɓa kan shi kamar haka, abin da ya rage abin da za mu yi sai mu ƙara koma kan hamster 2 generation key ɗinmu, sai mu dawo ta nan kenan mu koma kansa. To gashi ya kammala mana generating, ya mana guda ya kai zuwa 100. Abin da za mu yi shine ga nan wani alama na gurin copy a nan gurin, sai ka zo ka taɓa kansa kamar haka, za ka zo ka taɓa kanshi kamar haka ya ma copy, sai kai dawo ka taɓa wannan alamar, sai kai koma cikin ne ka zo nan gurin, ga nan gurin search ɗin nan abin da kai copy nan, sai ka zo ka matse shi haka, sai ka matse shi kai pasting, sai ka zo ka taɓa nan reading, sai ka taɓa shi kamar haka. To yana requesting, kun ga ya bamu ɗan makulli ɗaya, sai mu ƙara komawa ciki tools namu, sai mu ƙara ɗauko na biyu kamar haka, sai mu ƙara komowa, sai mu ƙara pasting, sai mu ƙara reading, sai mu ƙara dawowa cikin generate key ɗinmu, sai mu ɗau na uku, sai mu koma, sai mu ƙara pasting haka, sai mu ƙara komawa cikin generate key ɗinmu, ɗauko na ƙarshe na huɗu kenan, sai mu ƙara pasting kamar haka. To kun gani ayan makullan mu ya riga da ya cika, code namu guda 4 ya riga da ya cika. To duka kowane game haka za ka bi kana yin su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Mun gama wannan, sai mu dawo mu ƙara zaɓen wani train miner, sai mu ƙara generating, zai ƙara counting daga 1 har izuwa 100, sai ka yi yanda muka bi step by step na farko, haka za ka bi step by step duka ka je ka yi generating na wannan kiyaken insha Allah. To anan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. In wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ina mai roƙonka ka danna mini subscribing, sannan kuma ka danna min alaman ƙararrawan sanarwa duk lokacin da muka ɗaura bidiyo makamancin wannan, da zamto cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da zai fara isa gare su. Na gode.